Za ku saurari ci gaban sharshin fim ɗin mai suna Frame Ratan bidiyo na biyu. Mun tsaya inda Frame ya cire gashin bakinsa ya zo same su a mota don ya burge Masili. Haka D1 ya ci gaba da kai Masili da Frame guraren shakatawa. Amma Frame ya damu ganin har yanzu ta kasa mantawa da dukkanin abubuwan da BJ ya mata tun a baya. D1 baya son Frame ya sauka daga kan abubuwan da suka tsara. Shi kuma Frame ya gane cewa D1 ba shi da wata gogewa a bangaren mata. Daga nan ya kai su wani bangare inda marigayi sarki yake kwashe dogon lokaci tare da sarauniya. Masili ta tuna da lokacin da ta shirya wa BJ barbecue na musamman. Sun yi ta faɗa don bai fahimci yadda take ji ba kuma bai damu da su tattauna ba. Frame ya ci gaba da karɓar ƙorafe-ƙorafenta yayin da suke kallon wani wasa. Masili tana kallon sa a lokacin da wani ragumi ya cinye masa dayari. Ya ci gaba da roƙon dabbar da ya amayo masa da ɗan littafin nasa. Shi kuma Sanjay ya shirya wa Frame ya samu abincin da yake so a sirrance domin ya gaji da cin dafaffen abinci. Masili ta kama shi yana cin abincin da bai kamata ba, amma Frame ya gaya mata cewa yakan bijirewa umarnin likitocin a wasu lokuta. Ta nuna masa cewa ba komai har ta bashi ruwa ya sha, amma ya ce ya tuna da ƙuruciyarsa ya fi son ya sha na famfo. Daga nan Masili sun haɗu da Chandrika a kasuwa har ta ruga ta rungume ta kuma ta bata abin hannu na azurfa wanda ta saya mata. Amma Chandrika ta jefar ta bar Masili cikin jin kunya a gaban jama'a. Sanjay ya bayyana wa Frame cewa Chandrika da Masili sun yi karatu ne a makarantar kwana ɗaya tare kuma sun kasance abokan juna na tsawon lokuta. Amma Chandrika ta yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu bayan an yi maikon Masili da BJ. Chandrika ta ƙudiri aniyar yin rayuwa mai sauƙi kuma ta kasance shugabar sashen asusun wata ƙaramar makaranta. Frame ya kawo musu kayayyakin masarufi da yawa a ƙoƙarinsa na gyara tsakaninsu da BJ, kuma ya faɗa wa Chandrika da ta manta da duk abin da ya gabata. Amma Chandrika ta kira Bandri wato lauyan gidansu don tattaunawa akan hakan. A ƙarshe ta ki karɓar sadaka daga gurin ɗan sarkin domin ita ma 'yar sarki ce. Cikin fushi ta ture duk kyaututtukan da ya kawo musu domin ba ta da buƙatar amfani da su. Can kuma kan haya ya sa Samira ta shagaltu da ɗaukar hotuna a yayin da Jirag ya shirya shi kuma don karɓar baƙi. Aje kuma yana tunatar da su saura wuni ɗaya bikin naɗin sarautar. Amma Jirag ya tabbatar masa da cewa yana shirya wani abu domin ya ga lokacin da Sanjay ya lallaba ya kai wani mai gadi abinci mai suna Chowdhury. Shi kuma D1 ya nuna fushinsa ga Frame akan abin da ya faru tsakaninsa da kanyen BJ, kuma ya gargade shi da ya kiyaye gaba domin za su yi wani taro a kusa da gidansa a ranar. Ita kuma Masili tana jiran BJ a ofis ɗinsa, ko kuma in ce Frame a matsayin BJ. Ta shiga masa da abincin da yake so a ɓoye kafin lokacin taron. Ta gamsu cewa ya fara santa yanzu domin ta ga ya fara magance wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafenta. Don ta san cewa ya je gidan ƙanyensa ne domin saboda ita don ya gyara tsakaninsu. D1 ya kira su domin su tattauna akan wasu muhimman bayanai da ɗan basajar sarkin kafin a fara taron game da jadawalin abubuwan da zai yi magana a kai. Frame ya shagala don ganin yadda Masili ta rubuta sunan BJ da furanni. Ita kuma Radhika ta shirya don fita atisayen wasan ƙwallon kafa, amma Chandrika ta ƙi yarda ta bar ta fita domin bai kamata a gansu suna tallafa BJ ta kowace hanya ba. Lanta ya ɓaci ta jefa ƙwallon kafar har ta ruguza adon furen fulawar da Masili take yi. Masili ta nuna za ta sake adon furen fulawar, amma Frame ya yi mata alƙawarin ta bari Radhika da kanta za ta taya ta. Frame ya gaya mata da ta manta cewa shi sarki ne na wani lokaci, sannan kuma ta ɗauki kanta a matsayin 'yar ƙauye, duk wannan matsalar mai wucewa ce. Masili ta nuna farin cikin ta jin daɗi don samun cikakken ƙwarin gwiwa daga gare shi. A lokacin da Frame ya fara bayaninsa a bayyane ya ce baya son cika masu sauraro da surutu. Sai ya yi kirarin yana son ya yi wasan ƙwallon kafa tare da baki domin ya san Chandrika da Radhika suna jinsa. Ya nuna kamar yana ƙoƙarin girmama ainihin manufar da aka gina masarautar. Amma burinsa shine ya haɗa kan 'yan uwan su bar gaba. Sai ya kalubalanci mazan da suke gun taron da su kafa tawaga. Sannan ya zo layi matan da suke gurin domin Masili ta samu ƙarfin gwiwar haɗa ta ƙungiyar. A yayin da suka yi yunkurin fara wasan, sai D1 ya yi ƙoƙarin ya hana, amma suka sa shi a ƙungiyar mata duk da cewa sun san babu abin da zai iya. Sai suka kama rawa, fara wasan su ke da wuya sai aka sako da ruwan sama. Ita kuma Radhika ta ji takaicin ba ta cikin wasan a lokacin da ta ji bangaren maza ne ke da nasara. Shi kuma Ajay ya samu labari mai daɗi daga gurin Jirag, hakan ya sa ya fita ya bar gurin taron. Frame da Masili sun yi shiri mai kyau don tabbatar da cewa Radhika ta ji haushi. Sai ga ta shigo cikinsu a filin wasan kusa da Masili. Ta buga ƙwallon cikin salo da ban sha'awa wanda ta taimaki ɓangaren mata suka yi nasara a ƙarshe. Ta ruga zuwa ga BJ ta rungume shi cikin murna. A lokacin da Chandrika ta ga Radhika tana taya Masili shirya furanni, sai ga ta nufo su a fusace ta ɗauke Radhika zuwa gida. Kuma ta nemi Radhika da ta fara haɗa kayanta, shine Frame ya hana su barin gidan. Amma bata yadda cewa ya damu da damuwarsu ba, saboda bai san halin da suke ciki ba. Chandrika ta gaya masa cewa tana kallon lokutan da mahaifiyarsa take kuka a ɓoye can a baya, domin sarkin ya nuna halin ko in kula da ita a yayin da yake more rayuwarsa da sarauniyarsa. Don haka yanzu tana so a basu haƙƙinsu a fada da ta girma, su ma su kasance masu 'yanci.
ta san cewa BJ ba zai taɓa yarda ba, bata san cewa Prem ne ba BJ ba. Sai Prem yayi murna da jin hakan kuma yayi alƙawarin share mata hawayenta. D1 ya fusata da Prem domin ya fara tunanin zai iya bada masarautar baki daya. Shi kuma Prem ya damu ne da farin cikin yan uwan na BJ a yunkurinsa na hada kansu. Amma D1 yana karɓar umarni ne a gurin BJ kawai. Sai ya umarci Sanjay da ya fitar da Prem da Kanhaya daga fadar saboda baya buƙatar Prem yanzu kuma ya gaji da yadda yake bata masa duk wani shirinsa. Sannan ya ce ya sanar da BJ game da rufa-rufar da aka shirya da ɗan basajan kuma ya samu saukin da zai iya halartar bikin naɗin sarautar yanzu. Ya sanar da su cewa sun kama Citan yana hannu kuma dole ne ya sanar da su waɗanda suka kai wa sarkin hari da zarar sun tilasta shi. Ana haka sai ya samu kira daga ɓangaren likitocin wanda suka sanar da shi cewa BJ ya ɓata. Kuma sun samu rubutacciyar takarda daga masu garkuwa ga mutane waɗanda ba a san ko su waye ba. Sannan sun kashe Chowdhury mai gadin da yake kula da shi. Nan take ciwon asmar D1 ya tashi. Prem ya ji ba daɗi da ya zama shine sanadiyar ƙara masa damuwa shine ya zo duba shi. D1 yana da yakinin cewa ba za su cutar da BJ ba tunda sun kama Citan yana hannunsu. Shi kuma Ajay ba za su iya cutar da BJ ba domin suna tsoron kada D1 ya sa Citan ya tona musu asiri a bainar jama'a. Sai D1 ya kalli hoton marigayi sarki yana mai yin nadamar kasa haɗa kan 'ya'yansa. Sai ya tuna lokacin da dukkan yaran suke zaune tare cikin haɗin kai a can wata fadar sarki da ake kira da suna Madubi. Ya gina wannan fadar ta musamman domin dukkan yaran su ji daɗin ƙuruciyarsu. Sarkin ya san cewa laifinsa ne ya jawo rarrabuwar kan uwayen yaran, amma yana son zuciyarsu ta haɗe kuma kullum su kasance tare cikin haɗin kai a wannan fadar. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, duk yaran sun fara girma suna wasa da junansu. Sai dai mahaifiyar Ajay ta kasance tana kishi da mahaifiyar BJ. Wata rana yaran suna wasa sai Chandrika ta zo za ta ɗauki hoto sai Ajay ya ture ta gefe. Shi ne ta ji haushi ita ma ta tura shi baya har ya kusa faɗowa daga saman masarautar. BJ ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ceto rayuwar Ajay, wanda a ƙarshe D1 ya taimaka masa wajen jawo shi. Shi ne mahaifiyar Ajay ta mari Chandrika saboda kishin da ke tsakaninsu da mahaifiyarta. Tun daga wannan lokaci ta ƙi yarda da amaryar ta sarki da ɗan uwar gidan wato BJ. A yayin da kawunan yaran ya rabu, ba da jimawa ba sai sarki ya sa aka rufe fadar ta Madubi. D1 ya san yaron da ya jawo sanadiyar faruwar hakan kuma ya yi bakin cikin rarrabuwar kan yaran. D1 ya buƙaci Prem da ya tsaya kuma ya yi duk wani abu da ya kamata domin ya daidaita 'yan uwan su daina gaba da juna. A ƙarshe Chandrika da Radhika sai ga sun zo wajen naɗin sarautar ta BJ. Ajay yana ji a ransa cewa ɗan basajar sarkin zai ba su haƙƙinsu shi kuma baya so. Bandri wato lauyan gidan shi ne ya gudanar da bikin naɗin sarautar, amma sai ya fara da karanta sako daga gurin sabon sarkin, wanda Prem ya nemi da ya sanarwa jama'a cewa duk wata dukiya da kadarori na gidan sarautar za a raba su daidai ga 'yan uwan maza da mata wato magada. Masili ta san Chandrika ta fara hucewa bayan jin hakan, sai ta jata zuwa gurin sarkin. Nan take ta rungume shi ta fara kuka. 'Yan uwan sun shirya da ɗan basajar ɗan uwan nasu wato Prem. Prem ya ja su a jika a lokacin shagulan bikin naɗin sarautar, amma Ajay baya farin ciki sosai. Haka 'yan uwan mata suka fara lallaba shi domin wannan shine cikakken lokacin da suka samu da ɗan basajar ɗan uwan nasu. Masili tana cike da farin ciki domin zumuncinta da Chandrika ya dawo kamar yadda suke a baya. Masili ta yaba BJ wajen dafa abinci, amma tana tsokanarsa da bai iya ba. Ta saki jikinta da shi sosai domin tana cikin farin ciki. Ta nace da ta zauna ta ci abincin tare da shi a ƙasa. Masili ta shagaltu da soyayya, ta sanar da shi cewa su tsayar da ranar ɗaurin auren su. Sai Prem ya ce kakarta ce ya kamata ta tsaye da lokacin kamar yadda al'ada ta nuna. Sai ta rungume shi, tana jin sa kamar wani mutum ne daban wanda ya zo ya haskaka rayuwarta. Ta gaya masa cewa ita bata damu da shi ko waye ba, kawai dai tana son ta kasance tare da shi ne. Ta gode masa game da yadda ya saurari koke-kokenta tun a baya kuma ya share mata hawayenta. Ta ci gaba da cusa kanta gare shi, amma yana jin sa kamar mai aikata laifi. Ta kai shi inda suka fara soyayya da BJ, yayin da ta yi yunkurin ta sumbace shi sai ya janye kansa domin ya san ba shine BJ na gaskiya ba. Haka Masili ta ci gaba da zurfafa soyayyarta a gare shi, amma dan basajen ya ce mata soyayyarsa ta ƙarya ce, ita kuma ta ce ta ga gaskiya a cikin idanuwansa. Prem ya tsokani D1 cewa shine BJ, sai ya cire gashin bakinsa. Sannan ya ce masa zai iya yaudarar kowa, amma baya so ya ci gaba da yaudarar Masili, domin yana jin cewa hakan ba daidai ba ne ganin yadda take ƙara cusa kanta a gare shi. Sanjay ya kai su gurin Chirag wanda yake sanar da su irin shirin da suka hada tare da Prem, kuma ya ce musu ya san komai game da Prem da sana'arsa. Kuma ya ce babban kuskuren D1 shine saka dattijo kamar Chowdhury a matsayin mai gadin BJ. Ya bayyana musu yadda ya kashe Chowdhury kuma sannan ya sace BJ cikin sauki. Ya gaya musu cewa zai ɗauki Prem zuwa gurin BJ, sannan kuma ya sanar da su da cewa su saki Citan. D1 ya nuna damuwarsa domin ya san cewa Chirag yana cutar Ajay, shi kuma Prem ya nuna cewa yana son ya bi Chirag su tafi.
Ita kuma Masili ta je wurin angon nata amma ta tarar baya nan, sai dai ya bar mata wata takarda inda yake sanar da cewa ya je nemo kyautar da zai gabatar lokacin auren su. Jirag yana nuna wa Prem tsohuwar rufaffiyar fadar madubi inda suka boye BJ, shi kuma Aje yana murna Chitan zai dawo domin kada asirin sa ya tono. Jirag ya kawo Prem gurin Aje sannan ya bayyana masa shirin su. Jirag ya gaya masa cewa zai hada shi fada da sarkin domin suna son ɗaya ya kashe ɗaya a cikin su, sannan su sa a rufe ɗayan na har abada domin su mori dukiyar sarkin. Ya kai Prem wani ɗakin madubi sannan ya bashi mukullin ya ce ya nemo BJ. Prem ya yi nasarar samo BJ sannan ya buɗe masa ankwa, amma BJ ya shaƙe masa wuya saboda ya kusanci Masili. Prem ya ce bai aikata komai ba amma ya yi ƙoƙari wajen ganin ya daidaita BJ da 'yan uwansa. BJ ya ƙi yarda cewa yana da 'yan uwa domin saboda yadda 'yan uwan nasa suke yi masa. Ya sanar da shi cewa zai kashe Aje, amma Prem ya gaya masa ya masa afuwa saboda albarkar Masili. BJ ya ƙudiri niyyar kashe Aje kuma a shirye yake ba shi dama su yi faɗa. Prem ya bi shi da gudu amma Jirag ya shirya masa tarko a cikin ɗakin madubin ya kasa fita. Jirag ya turo mutanensa don su farwa Prem, a can kuma Aje da BJ sun fara faɗa. A bayyana BJ ne yake da nasara a wannan faɗan kuma ba shi da wani alamar sassauci akan Aje. Sai Aje ya jefo masa wasu koyayen canjaliya amma BJ ya kauce. Hakan ya ƙara fusata shi yayin da suka ci gaba da gwabzawa har suka kai zuwa ƙofar shiga ɗakin madubin inda Prem ya hango su shi ma ya samu damar fitowa. Prem ya tunatar da BJ ya daina faɗa da ɗan uwan nasa, amma BJ ya yi da'awar cewa Aje ba ɗan uwansa bane. Sai Prem ya fara dukan Aje a yunkurinsa na shirya su. BJ ya fusata akan Prem ya daki Aje, sai Prem ya ce yana taya shi faɗa da makiyinsa ne. Haka Prem ya ci gaba da tunasar da su alakar da ke tsakaninsu da kuma yadda suke ƙaunar junansu tun a baya. Yayin da Aje ya fuskanci cewa BJ masoyinsa ne na hakika. Jirag yana kokarin yin harbi sai Kanhaya ya buge bindigar tasa. A daidai wannan lokacin Aje ya sake faduwa daga saman masarautar, amma BJ ya rike shi, yayin da faruwar hakan ta tunatar da su abin da ya faru tun suna ƙananan yara. Aje ya gamsu BJ yana ƙaunarsa sai ya sanar da shi a yayin da wani yake kawo masa hari. A yayin da Prem da Kanhaya suke fafatawa da sauran jama'a ta Jirag, BJ ya sake tseratar da rayuwar Aje a karo na biyu, wanda hakan ya sa shi ya rungume shi cikin farin ciki irin na 'yan uwantaka. Jirag kuma ya rasa rayuwarsa sanadiyar faɗowa daga wani bangare a saman masarautar. Ita kuma Masili ta sa kayan da BJ ya fi so, tana mai cike da zumuɗin jiran dawowarsa. D1 ya nemi gafarar Masili domin ya sanar da ita wanda take tare da shi cewa ba BJ bane. Ta samu sarkin na gaskiya a ofis ɗinsa inda yake ba ta haƙuri akan abubuwan da suka faru na tsawon lokutan da baya nan. BJ ya umarci Masili da ta jira shi a ɗaya ɗakin a lokacin da Prem ya zo zai yi masa bankwana. Amma Masili tana kallon sa a lokacin da Prem ya ƙaraso gaban sarkin. Ya gaya wa Prem cewa ya samu labarin duk dokoki da ka'idodin masarautar da ya karya a yunkurinsa na zama kamar shi. Masili ta gane cewa Prem ya cire gashin bakinsa ne kawai don ya faranta mata. BJ ya gode masa da gudunmawar da ya bayar. Amma Prem ya nemi BJ da ya kasance cikin irin halayen da Masili take buƙatar abokin rayuwarta ya kasance da shi. Tana kallo lokacin da Prem yake ban kwana yayin da ya bar mata saƙon alawa da kuma akwatin asusun gidauniyar ta Masili. Ta tafi a guje tana leƙen Prem yayin da zai tafi. Prem ya rungume shi sannan D1 ya gaya masa zai iya kawo musu ziyara a duk lokacin da yake so. Kafin ya shiga motar Sasanje ya hangi Masili tana leƙensa ya ɗaga mata hannu. Kanhaya ya samu labarin alakar Prem da sarki, shine yake fatan wata ran sarkin ya gayyace su. Ita kuma kakar Masili ta zo ta gode wa Prem saboda kokarin da ya yi wajen haɗa kan 'ya'yan sarkin baki ɗaya. Saboda karamcin da ya yi shine ta gabatar masa da Masili a matsayin kyauta a gare shi. BJ ya gaya masa bayan tafiyarsa ya yi kokarin ya kasance irin mutumin da ya cancanta ya zauna da Masili, amma ya fuskance ta tana so ta zauna da Prem ne kawai. Amma har yanzu Prem yana jin Masili ta fi cancanta ta kasance tare da sarkin. Amma sarkin ya umarce shi da ya kasance ɗaya daga cikin ahalinsu. Chandrika da Radhika sun nuna goyon bayan hakan yayin da suka rungume juna shi da sarkin. Cikin farin ciki BJ ya sadaukar masa da Masili. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki yayin da ita ma Samira ta auri Kanhaya. A nan muka kawo ƙarshen sharshin fim ɗin namu mai suna Prem Ratan. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan har ba ku danna ba domin ganin irin shirye-shiryen da za mu ci gaba da kawo muku a wannan channel namu.